Kawo jiya kaga abin da na gani kuwa? To me kika gani kuma Aisha? Wallahi kawo yara na gani suna ta ɗora kansu a shari'a. Subhanallahi, a shari'a kika ce kina nufin zagi? Wallahi kawo abin takaici. To kawo wasu faɗakarwa za ka yi musu game da illar zagi? Lallai akwai faɗakarwa game da haka, game da illar zagi. Abu ne mummuna. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce duk wanda Allah ya tsine wa duk wanda ya zagi iyayensa. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Sai ya ce idan mutum ya zage ka karama. To idan mutum ya zage ka ba karama ba, to lallai shi ya aikata mummunan zunubi kai kuma Allah zai baka ladan kin aikata zunubi da kai. Sai kuma masa addu'a Allah ya shirye shi. Dan haka yara da mu da ku mu daina zagi, mu daina ashariya. Allah ya sanya mu aljanna gaba ɗayan mu. Ɗan an taɓa gwagwarin nan kada bar shi lalace. To ma'asalam ƴan uwana ƴan yara da manya. Allah ya sa mu daina zagi mu kuma kula da bakinmu. Sai an jima yara. Fatan za mu kiyaye mu daina zagi.